kwaɗayi ko da mutane kawai. Ba mamaki abin da ka zo nema. Ba shi suka fi salami. Kai da Allah da ka da Allah. Mu ba kuɗi muka fito nema ba arziki muka fito nema. In Allah ya yarda za ku samu. Ka san ana samu. Dabe, wayannan kamar suna daga cikin abubuwan da muke nema ba. Musa? Wannan abu ne mai daraja. Alhamdulillah. Uwar kuɗi na zo ne in da abin yake. Wannan duwatsun ruwa ne kawai masu ɗaukan hankali ba su da wani amfani ku watsar da su. Ni ya ko gura ku a bani na koshi. Ku kama shi, ku tafi da shi ku kai shi inda yake so a kai iyayenmu. Kai, ku kama mishi. Garin fa kun firgita kowa saboda hakan ya nuna cewa fa kuna da capacity. Yawwa! Idan ka ƙara kirana da azali zan fasa cikin ka da dare. Ya faɗa baki ɗaya har da shi.